danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Wani matashi ya sokawa mahaifiyarsa wuƙa tare da banka mata wuta. Ku biyo mu zuwa cikin shirin namu domin jin dalilin ɗaukan wannan mummunar mataki da wannan matashi ya yi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa wani matashi ya sokawa mahaifiyarsa wuƙa tare da banka mata wuta. Wani mutum mai matsakaicin shekaru mai suna John Bosco Ijiogu ya yi yunkurin hallaka mahaifiyarsa a ƙaramar hukumar Baitoli. Matashin ya rufe kanshi da mahaifiyarsa a cikin gida, inda ya soka mata wuƙa tare da bankawa gidan wuta. An gano cewa mahaifiyar ta shawarce shi ne da ya daina siyar da kadarorin gadon shi. Lamarin ya tunzura shi wannan matashi mai matsakaicin shekaru na John Bosco Ijiogu da ke Umuduga Mabairi a ƙaramar hukumar Baitoli ta jihar Imo ya shiga hannun 'yan sanda. Ana zargin mutumin da yunkurin kashe mahaifiyarsa mai suna Pauline Ijiogu. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a bayan mahaifiyar ta shawarci ɗanta kan kada ya siyar da kayan gadon shi. Fusatar da John Bosco ya yi ne ta sa ya kulle su biyu a cikin gida tare da sokawa mahaifiyar tashi wuƙa. Bayan nan ne ya bankawa gidan wuta, amma kuma taimakon gaggawa da 'yan ƙauyen suka kai ne tare da 'yan acaɓa ya sa aka kashe wutar. Tuni dai aka kwashe su zuwa asibiti don gaggauta ceto rayuwarsu. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa wani makwabcinsu mai suna Ekenna ya sanar da jaridar Leadership cewa laifin Ijiogu ɗaya ne, shine nasihar da ta yi wa ɗanta akan ya sauya rayuwarsa tare da daina siyar da kadarorin gadonsa. Kamar yadda John Bosco ya saba baiwa mahaifiyarsa wahala saboda rashin jinsa. Tuni dai rundunar 'yan sandar jihar suka tabbatar da rahoton. Kakakin rundunar Orlando Ikioku ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. A wani labarin na daban, wata mata da ake zargin ta tsere daga cibiyar killacewa ta Abuja an damƙe ta a jihar Nasarawa. Matar 'yar asalin Ibadan ce, kuma ana zargin ta gudu ne daga cibiyar killacewa da ke Abuja inda ta tunkari jihar Nasarawa. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, wata majiya ta ce, na samu kira daga jami'an tsaro daga Abuja akan cewa suna bibiyar wata mata da ta tsere daga cibiyar killacewa ta Abuja da ke Akwanga. Ina samun kiran na ɗauki mataki ta hanyar kiran mutane na da ke ƙauyen Kurmin Tagwaye a Akwanga. Sun gano matar har gidanta, an je har gida an kama ta a kusa da cocin ERCC da ke Kurmin Tagwaye a kan titin Wambai da ke Akwanga. Daga nan ne aka miƙa ta a cibiyar killacewa da ke babban birnin tarayya Abuja. Alhamdulillahi, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu. Kar ku manta kuna tare da Duniyar Film TV. Ku danna alaman subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin a sanar da ku da zaran mun ɗaura sabon shiri.